Assalamu alaikum masu kallon mu. Barka mu sake saurara da ni Abdulkarim Fafala da cikin shirin na Tauraron Mako inda muke tare da sabo fuska a Kannywood, Asabe Madaki. Aji Asabe. Na'am. Barka da zuwa. Barka ka dai. Yawa. So Asabe ta kasance cewa wannan shine fim ɗinta na farko a masana'antar fim ta Kannywood, inda take jan ragama wani babban aiki da ake yi na kamfanin Rata Multimedia mai suna sarauniyar birni na. So Asabe za mu ji ta yaya aka yi kika shigo wannan aiki? Yadda na shigo wannan aikin na ji labari ne ana audition. Already ma an gama auditions din, ban iya na je audition din ba da farko. Sai aka yi min waya aka ce dai in sake zuwa, kuma still ana kan neman wacece sarauniya. Sai na je na yi auditioning, na gama auditioning na je Kano na koma Kaduna. Sai aka yi min waya aka ce to in sake dawowa a za a bani role din sarauniya. Dama kin san labarin ne ko kuma? Daman na je wani show na dan Hausawa 10 years. I think he celebrated 10 years in the industry, so I went there to cover it because I normally do video coverage photography. So I went there to cover it, and then I heard about the movie because the models that Asabe, wannan film da ake sarauniya da turanci ake yi? No. Okay, to ci gaba to. Carry on. Models in the Skirmish Fashion Parade, an ce duk wanda ta ci first za a bata role a cikin movie sarauniya, inda na fara jin cewa ma za a yi moving sarauniya kuma za a yi auditioning, but lokacin bana nan, so I didn't go for the auditions. Sanda dai aka kira ni aka ce in je fa har yanzu ana yi kuma a Kano ne, you know, it's the last one da ake neman who will finally be sarauniya, shine daga Kaduna na je Kano. So kika je audition din, da kika je tantancewa, ya kika ji da kika tsaya a gaban su ake yi? To ba farkon zuwa audition ina bane, so na riga na saba da zuwa auditioning. So da na je aka ce ga abin da zan yi kuma na yi haka. Kafin nan me kike yi? Kafin nan ina abubuwa daban-daban. Kaman ina part-time lecturing. I don't want to say where. Okay. Kaman ina part-time lecturing, ina kuma the business ina. Kamar yadda na faɗa, I'm a photographer, ina ɗaukan hoto, ina covering event, and at the same time I'm a barrister, although bana zuwa kotu, amma ina wasu ayyukan lawyer. So mu dawo Naija, waye best actor ɗinki a Naija? Suna da yawa ma a Naija gaskiya. Ba na guda biyu mu ji. Ba ɗaya bane kaɗai. Kaga ina son Ramsino, ina son Rita Dominic, ina son Genevieve, ina son Alinu. Kannywood? Okay. So Alinu ya shiga Nollywood? Yeah. Kannywood. Okay, Kannywood. Why best actor ɗinki overall a Kannywood? Alini. Alini? Yeah. Sai Zango. Why ce best actress ɗinki? Hadiza Gabon. Hadiza Gabon. I like her. So in aka yi maganan company ko producer ko director, ba ki da wani abu da za ki ce? Ka san shigowa na kenan, so kawai actors ne da actresses na sani gaskiya. Amma to azan uba a wani aikin da kike yi yanzu da wannan jaruman da aka hada miki, wanda suke so su ga cewa sun ture ki daga kan kujerar mulkin babanki sun hau, wani jarumi ne ya fi burge ki, action din sai fi kwanta miki? A film din nan banda Ali da Zango, su ai wancan villain ne, wannan kuma iya su okay. Wannan uncles din da waye din
into Rika Dawa. Rika Dawa? Yeah. Accent ɗinsa? Yeah. Okay. So, za mu tafi kashi na biyu na wannan shiri namu, wanda za mu so mu ji irin wasu abubuwan suka shafe ki. Azan menene abin da ya fi bata miki rai, menene ka bata miki rai, yaren ke baci? As an asset ko just generally? Menene lokaci da zai bata miki rai? Ban san ana min ƙarya. I like ina son a faɗa min gaskiya, ko da zai min zafi ka faɗa min kawai. Menene fi faranta miki rai yasa ake? Me ke faranta min rai? In naga kowa da yana jin daɗi, kuma in na iya taimaka wa mutum, kamar ka zo min da matsala ko ba ta kuɗi ba ko dai ta maybe shawara ko wani abu, kuma naga na iya taimaka maka. Kika fi so ki bayi kyauta? Idan ki bayi gift? Well, anything. I don't know. What do you mean when you so buy kyauta? A misali to ba ni revising. Me kika fi so a baki as a gift? Wani fan ɗinki ya zo ko wani abu na ɗan uwanki ya zai miki kyauta. Yace me kike so na baki? Me kike fi so a baki? Ka san brother na? Ya taɓa kallo na, ya taɓa tambaya na, yace wai ke me kike so ne? I'm very easy to please. So in dai har fan ya ɗauko ko sweet ne ka bani, ya ce gashi kyauta, I'll appreciate it. So ba anything. So that means kenan ke ma in an baki kyautan sweet, in zaki bada kyautan ki zaki bada sweet kai kuma abin da bai kai sweet ba? Yeah, as long as the person yana zai appreciating kuma yana yake so ba person inda zaki ba. Ke what do you like to give out? Ina ba da shawara, ina ba da time ina ba da a lot of things, so it doesn't have to be material. Asabe Madaki ba ta ba da kuɗi ba. No, so, ina bayarwa. Wani irin abinci ne ya fi burge ki? Wani irin abinci ne ya fi burge ni? Gaskiya ban da abincin da ya fi burge ni. Indomie? No, for me, ina dai cin abinci because dole ne in ci abinci. Ban da abincin da yake burge ni. I just eat. Wani abu kika fi so ki sha? Well, I love ice cream. Ice cream. Mata me ki haula ayuba? Baya cin nan iya. Wani irin mutane kika fi so ki zauna da su? Mutanen da suke dariya, suke son mutane, irin mutanen da nake son zama da su kenan, kuma ba su da gulmace ban san gulmace da kananan maganganu, backbiting. Wani irin azan a ce kaya kika fi so ki dinga saka? Kaya gaskiya, if you ask me seriously, I'm comfortable with jeans and top, but that's something that I can say maybe in zanje hoto covering event or zamaje video coverage, you know, that those are comfortable outfits for me. But yes, idan dai zani aiki maybe as a lawyer or zanje, you know, aiki I wear normal maybe corporate wears ko kuma irin fiton da ne yanzu. Idan muna magana akan Asabe, yaya azin a ce samari saurayinki ya yi ji da za ki fara harkar fim? That's a bit personal. Me ya ra'ayinki game da aure? Me ra'ayina game da aure? Aure abu mai kyau ne. Ra'ayina kenan. Kina son aure? Yeah. Asabe tana son aure. So Asabe, muna matuƙar godiya da lokacinki da kika bamu, amma menene burinki a cikin wannan masana'anta ta fim? What's buri? Me ambition ɗinki? Okay. Buri na shine nima in kai wani stage da zan iya taimaka ma mutane da yawa da na gansu around me, that suma suna so su yi wannan sana'an, amma
abubuwa da yawa sun tsayar da su. So yanzu za mu yi expecting kamar 12 artists daga part ɗin wanda za ki kawo su cikin Insha Allah, and I'll groom them right. You know, because da yawa sometimes wasu sukan zo su yi complaints su ce an ce sai sun yi haka, an ce sai, especially mata. So ni taimako na mostly is going to be on women because na san matsalolin da mata suke going through. So Asabe, ban sani ba ko kina social media? Ina social media. Kina yin? Ina Facebook, ina Instagram, and I think that's all. Dama ina Twitter ma. Facebook, I'll have to activate it. Okay. Za iya ba su username ɗinki? Yeah, Instagram username, you know. Ga username ɗinta Facebook, Instagram. So me saƙonki ga masoyanki? Saƙona shine su ci gaba da. Kin gane me ake nufi da saƙo kuma sai an gaya miki ne? No, na gane. To shi. Saƙona shine su ci gaba da yin addu'a kuma su dai ci gaba da yin addu'a kuma insha Allah will make them proud. So su tsumaye ki za ki zo musu da wani abu sabo wanda ba su saba gani ba, za a samu a lot of changes Insha Allah. masu kallon mu tare da ni Abdulkarim Fakwalaje nake cewa mu tara wani makon a cikin shirinmu na Tauraron Mako Celebrity of the Week. Asabe, Na gode.